Rek may sar Allen Harp dit Dinka. Rek may sar declare war against Dinka. Hey Nuerawi. Al bahallan harb dit Dinka Nuer kullu bamshi warawo. You need to know this. Ata ana fitalam da asalo ana alento ni Nuer kullu bamshi batla bara men yunus. Beji warawo. Karam lambo kan ganu may sar zadu. Ato adan wa do yun. Ay. Tamarat yakun national ya nta barata mun bo na mun kun da nasu ya wil na mun kun da nasu chulu nasu ne nasu bare da kire ba kun chulu national institution la ki lo ba tamarat min kai kai awra kan ko kullu ma ma sai ma dan ma na da goi da kalam pit alam gal gal a sha so that we discard tamarat da gabeliya They young that Rigamuru. Rigamuru fi 1991. Rigamuru fi 2013. Rigamuru fi 2016. Umama Rufkan. Lana bigger chino. Bigger mara. There are people who believe that they can take power by force. Which is wrong. It is impossible. It is impossible. I saw when they moved that you know that it's not a shield by force.